10 cash sai mu ce a tura mana 9,999 kaga dai saura naira ɗaya ko yace to amma shin malam hakan riba ne? Tabbas hakan riba ne, to amma kuma abin alheri kuka yi, sai dai don ku sake gujewa ribar domin ku ba su ɗin su amfana, musamman idan arna ne haramun ne ko ba haka ba, to amma ku kuma ku rage ku bayar a baku abin da bai kai ba, shi kuma riba ne. Ina fata an fahimta. To abin da ya kamata in ma kun yi hakan to sai ku karɓi cikon naira ɗaya ku. Kun fahimta? A dai network ɗin kun tura 9,999 kun ba da 10,000 amma kuma an ba ku naira ɗaya ciko cash canji in zai yi haka wannan yayi, amma idan ba haka ba to wancan kuma zai zamo wani abu na daban. Duk da cewa magana ta transfer da kuɗin da ake cirewa na charges akwai maganganun malamai akai. Akwai malaman da suke ganin daman wannan ina magana akan ba wai shi kuɗin transfer din ba, da Allah wanda zai amfana da abin ko shi abin da zai cira daga jikin kuɗinka don ya amfana da shi. Amma a ka'ida kuɗin transfer ko charges ɗin da ake cirewa wajen transfer wannan baya shiga cikin riba, shi wannan baya shiga riba, shi khidma ake ce da shi. Kayi amfani da network ɗinsa ne da na'urarsa ko da haka shi kuma ya cire wannan muƙabil na hidimar da ya maka, ba na kuɗin ba, na hidimar da ya maka, tunda kaga shi ma sai da ya kama office kila ya sai na'ura ko sannan ya sa data ga wutan lantarki, kaga duk wannan hidima ce, to wannan muƙabil na wannan hidimar da yayi za a biya shi, da haka wannan ba riba bane insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.